duk ƙarshen addu'anka ana son ka shigo da ita. Wannan addu'a ku saurara ku ji ni. Ita ce idan ka shigo addu'a amma fatiha ka kawo ko ta jawo ayoyinka ko su ƙarshen addu'a ne aka ke son za ka yi, idan ka tashi sai ka faɗa kaman alal misali in ka ƙarasa ƙarshen fatiha addu'an sai ta zo a ƙarshe shine za ka ɗaga hannu kana ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya samadu ya samadu ya samadu ya hayyu ya qayyimu ya jaljalal wal ikram. Wannan zaka faɗe shi so uku sai ka shafa. To wallahi ko yanzu abinda na faɗa ubangiji ya tsaya yana sauraron mu. Da ka ɗaga hannu addu'a ka zo ƙarshe ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya samadu ya samadu ya samadu ya hayyu ya qayyimu ya jaljalal wal ikram sai ka shafa. Wannan za ka yin shi so uku, za ka yin shi so ɗaya, za ka iya yin shi ma so hudu, za ka iya yin shi so ɗaya ma ta wadatar. Duk abin da ka faɗa ubangiji zai biya maka cikin gaggawa kuma addu'ar ta tafi kenan. Saboda addu'ar da abin da za ka ga ka tashi ubangiji ka mishi kirari irin wannan bai maka abin ba to da wahala. Wallahi duk laifin ka wurin ubangiji malam ko baya sauraron ka ka zo mishi da wannan bukata ka shigar da wannan addu'a Allah sai ya yi maka biyan bukata 100%. Kuma cikin gaggawa. To saboda haka wannan addu'a ce ba ta da wahala ba. Ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya samadu ya samadu ya hayyu ya qayyimu ya jaljalal wal ikram. Saboda haka wannan ubangiji na son wannan addu'a kwarai da gaske. Idan za a yi ta da ikhlasi in Allah da za a samu biyan bukata kuma rayuwa za ta canja, za a samu ɗaukaka, a samu duniya da dama in Allah ya da. Salamu alaikum.